ya samu sai kaga an cika dan agoshi. Me gida ne take nufi ne na ji kamar in zaune ya shi. A'a ba komai bane baki murnar daukar adashi. Na ga gidan ne yayi gili na dan kara abinci da shi. Na san in har na bade ki ba za a dara ki barin ciki ba. Ka faɗa min sai in gane in fuskance na ka dosa. Ka bani zuba a hannu ka hana harshe na ya lasa. To Hajara alhamdulillah jari kan ya juyi sosai. Ya miƙe ya yi gabai ya kafa tuke ya yi rasai. Duk abin da na jefa min Allah ya ninka shi sosai. To ribar ta min yawa har na auro miki yar Fulani. Yare-yare maraba gashi amarya na shigowa. Dan Allah an taɓa farke ta ku zauna lafiya da kowa. Asali na soyayya zaton gaskiya na bari a raina kin yi shimfiɗa kalaman kiyaye hikima. Asali na soyayya zaton gaskiya na bari a raina kai shimfiɗa kalaman ka da hikima. Sai bibiya
wasu suna zan zaba gwarzo ni ka ban so na saka kwallo. so da mu mun
barin ta ita mata min alkawarin tana sona. Amma muna da yar masana da inda na fita wannan, domin akwai makauta wanda ba sa fitar da sannan. Sai na zuwa gurin ta sai naga an ce ina gurin nan, to wanda wanda zan ce so ai shi ba amara ba shi. So yana da dadi, yana da dadi. Sako nake bukata yau dai amina kici ni, in baki dan bayanin soyayya karki yau guje ni. In za ki da biyewa irin makauta na zamani, ko za mu samu irin matsala kuma ai bai da kyau ba wannan. Shi kuma damuwar so baya ma kuma sanin mutane, ko ma cikin rawa ko adadi zai dai ya mai ne. Sai an fi son ka kai ni yan wani mugun nufi na yane, to kar ku kalli laifi na dan na furta wannan. So yana da dadi, yana da dadi. Dan Allah agaji za a yi akan so na aminata. Ladies and gentlemen, new DJ BM YOLA on the beat. Zai raba mu dan Allah ki zo fada ni, zan je ni in ka karshe domin shi yana da muni. Ke ce nake gani ni a gaba na ki zo mu zauna. Sako nake bukatan yau ki sani so yana da daɗi, kuma ki biye umarni na iyayen ki mun su komai. In za ki dai guje musu so a raba ya man da daɗi, ni kuma rake nake son in rayuwa har karshe rayuwa ta. Dan dawo zo mu zauna, dan dawo zo mu zauna. Kina raina tambaya dai ko ban gamsa. Music na gani ya gwada da kyawawa, kaunata ta bi sassayari na ta bi jikina ta rasa. Ya zan misali ta muku kyanta, kala ta halayya da ta nutsuwa da ɗabi'unta. Ta musamman tana da kyan nunawa, murmushin ta kan rikitarwa, lafazin ta kan saka shirewa. Santa ya taba min gani na da dina, kai kamar na kula mance, ana bambance fari da baki. Kanta zana dau alƙalam da takarda, ta murmure zare da ba, sanadiyar soyayyar ta. Ashe a hankali so kan gama jiki ya sanya ka faruwa, wani sanyi nan ya kai so, in aka bar ka yau za ka rayuwa.
a hankali so kan yoya haduwa har ya saka yi shakuwa ya fita wasa damuwa soyayya ce ki sa sadaukar da rai da rayuwa daɗin ta ya wuce daɗin zama ko shauki na rayuwa wani kan so kai yoyi da dan da kan ya zam ciwo zafi ya saka sa koyewa soyayya menene da so menene kauna menene abin da ya kunsa tambaya dai ko ban gamsa magana launin kauna ya take ta kama zuci sai an dake a bari bidar wani sassake kai misalin so na da yawa bai hawa mauni kin zamo muradina ka zamo abin suna zo mu je mu tattauna maganar mu take akan so ne me dalilin ne gare mu riba ne kana cikin raina har abada akan kana zautu haka ne akwai dalilina akan ki mai suna yace muradina so ne silar kauna haka ne so ne silar kauna so ne silar kauna cikin bayanin ka tabbas akwai abin lura magana mai yi mana kushe za ya zama kamar shara kana cikin raina har abada ba batun kora farin ciki guna kai ne bana batun mai jan kunne akwai dalilina akan ki mai suna kana cikin raina har abada akan kana zautu ina ji daɗi tabbas gare ki ga sako zan baki mamaki yanzu nan hannun ki dan miko akwai alaka ne da ke kin san ki zuciya sarko ta ka a daidai kina a daidai kuma zaki yo dan so ne kana cikin raina har abada akan kana zautu Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, new DJ, new remix 2021. DJ BM YOLA on the beat. akwai dalilina akan ki mai suna DJ BM YOLA on the beat. idan za ya shige ka san ba za ya duba ba baya batun kankanta ballanta na ya bar da yarda soke dorewa da juna sai ai sabawa bayar da sauki daurewa da juna sai ai sabawa na buɗe idanuna ko konar da yake dai daga hange na fada soyayya tuntun kaunar ki ta yi mini zarge zuciyata na sai da ta bi akan kaunar ki na dage dai nisa a so ba ni jinkira balle ma har na yi waige za na faɗo tarihi na ki ce farkon labari na Abinci ya ƙare tun da yanzu gama tare ai sa'a na more zan shiga jeri na amare mataki na haure zan taɓa ɗaki na aure na shirya tafi ɗakin sa na zauna kuma kujere ka kai na fi so mai tarewa rayu cikin shauƙin ƙauna na bashi in har za ya fita da rayuwa na san muna da rabu idan ka ga ai ko an rabuwa ka bincika za ka ga akwai sabo ni akwai so akwai shakuwa kai kadai za na yi wa yabo a ƙaunar ka ba ni canjawa ina nan ko za a yin zambo a dan da kai shi ne daidai a bar ni da kai zaɓin raina dama na sai dan halali barbarin ki a kowane hali da kuma ke tabbatar da misali ina da kai tauna wata kauri mazo ka zo ka ji labari da zai sa kai annuri zan ji na so tari tari a cikin su da alkhairi ba ni da zabi in kai ka ba kai maka shashanci Saya ke wahane da inganci tare na kai maka tozarci Kaura, kai ma da sahasanci kaura, mata da bambanci kaura kai da yi wa wankan dan kalla Jira a fata miki karɓa Gashi na azife miki Godiya da ke miki Da babu shawaki Daga abin da na ce miki ke dauka Na hakuri na wali Na wali
1.